ina magana rashin hankali yaro yana neman ya zubar da mutunci da daraja gidan nake cewa ba da hankali an taba shi lallai mutuncin gidan nan zube wasa kuma na nawa tunda an auro matsiyaciya ta haife ka ke ba ma son rashin mutunci a cikin gidan nan ko ba ma son rashin mutunci ƙarya kike billahi da zai ƙarya kike na sha gaban ki sannu masu gida yawa ki har kina da bakin zaki mana goren gida to goren ga miki tun kan yaya mai auro ki muke cin dole gidan nan da haka ba wani abin da zaki ba kawo kar ka saki kai na mu idan ba haka ba me za ka yi nace me za ka yi mu sai mu yana ka lallai wato yaran nan na fahimci miyan ku yayi kauri a gidan nan ai ba magana kaurin wuya bane ko rashin mutunci abu ne kuke ba akan gaskiya ba kuma dole ne a ga mu dan ba tsoron ku ake ji ba ƙarya kuke kai idan ba ko bai huta ku da ba mu da ku ce mutunci da mu ne magana a gidan nan ke ƙani na tira da shago Allah sarki sannu wayo an dai ji kunya kai na gama da cire mutane baki aikin wofi a gare ki kai sakamakon karamci da mutunci irin na gidan nan shi kuka juya shi zaman da yake zo kun tallafa gurin inganta ko kuma ɗaukaka karamci da mutuncin mu kenan to na ga wannan kar a sake sake ganin kwatankwacin wannan a gidan nan an ji
taba ganin shi ne a junction din nan tare da wannan yaron da na gaya mai shi inda na gaya masa tare to ai abin da ma yake ma ya fi karfin kanshi da kanshi ma wallahi ya fi karfin shi mu in Allah da ba zai fi karfin ba dan mun san yadda zamu yi shi ko da ke ya san suka fara mishi su ne yanzu baka ji daga giwai magana sun zo sun haɗa mu da faɗa sun hau wato mun taba wai ko ai wannan mummunan matar ita ce kadai ba ta so a taɓa yaran nan to kuma ni a ni da baba ma zai ta ba da hasi a masu wani gidan can daban sun je sun zauna wallahi ka gane wani abu ne in dan ta baba ne zai yi haka amma ai abin jin wannan baban nashi haka ne wato ya rike babai da kasancin gam haka ya rike wa ai ba zai nasara ba Allah ya wuce ai alhaji fita bata kama ka ba don a gaskiya ina da shawara da nake so ran maza ya ɓaci to alhaji me zai hana ba za ka yi ƙoƙari kai ma ka san abin da ka yaga a wurin alhaji in ya so ya baka ɗan abin da zai baka tun yana da ransa mu tattara mu bar gidan nan ai ke baki san komai akan dukiyar alhaji na ifa dukiyarsa ba karamin mai yawa ba ce ni na san abin da zan yi ba alhaji wai yanzu idan alhaji ya mutu ka san fa yana da magada riɗari ɗan samari guda biyu kana jin za a baka wani abu wallahi ko sisi baka da shi so nake in kau da hankalin alhaji kan dukiyarsa komai ya dawo hannuna a nan sai in san abin da zai yi ban fahimci me kake nufi ba me kake nufi da wannan magana idan dukiyar ta dawo hannuna kin ga anan zan kwashi abin da nake so oho to yanzu ai na gane to Allah ubangiji ya ba mu sa'a sai ni azama to muri kin san karamin almajiri shi yake Allah zai waye manya sai yawo hagu haka kada kai sanya in ba haka ba kwado zai maka kafa a da lafiya sai ka dawo saboda haka ba abin da zan ce da Allah sai godiya musamman yadda ubangiji subhanahu wataala ya taimake ya baki ikon tallafar yara Allah ya wani abu da zaka ce da ka za ka gode wa Allah to sakamakon wannan na ji daɗi Allah kuma saka miki da kai roƙon da nake wa Allah ya sanya yadda kika kokarin hada kan yayan nan Allah har kama da ni da ke da su a gidan rahama ko me suke tattaunawa kuma ga ta da iyalin nashi suna ciki suna da sauki ke ma na tabbana yanke hukuncin zaman ki wani kyauta sakamakon wannan abu alhamdulillah gara ma da Allah ya shigo da ko a yayi da yanzu nan baba ku yake cewa zai mun wata kyauta Sulais to shi kenan tun da a gaban su za a yi shi kenan amma dai gidana estate dina na baba da da na baki to kunji canja takardar da su juya da sunanki to na gode saka ne saboda shi ya ji da shi me fa sai yanzu na ji alhaji yana cewa ya ba haji a kyautar estate da shi da ke gwagwada me wallahi gode da wannan kifa ana tana ruwa mai aure gaskiya amin sai dai kuma